Assalamu alaikum, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Zamu yi yogurt ne yau. Da farko na samu tukunya na zuba ruwa 2 cups a cikin tukunya, sai na dauko powdered milk na saka 1 cup sai na jujjuya. Zaki jujjuya shi until kin tabbatar ba lumps a ciki, sai ki dauko ki daura akan wuta. To da na daura akan wuta ina jujjuyawa yana tafasowa so daya kawai sai na sauke. Sai na dauko mulki na rufe tukunyan da shi. To gashi nan bayan ya huce sosai madara, sai na dauko roban zan tace madara a ciki inda zan yi reserved milk din kenan. To gashi nan kun gani ina tacewa. In kika tace shi tsafta zan tacewa, sai ki dauko culture din ki, sai ki dan zuba madaran nan a cikin culture din, ki dan jujjuya shi. In kika tsaka kika jujjuya, sai ki zuba shi direct a cikin hadin madaran nan. Kamar yadda kuke gani culture din shi yogurt ne da aka riga aka yi shi. So kun ga yanzu na juya culture a ciki, sai na rufe, sannan na dauko kitchen towel again na kara rufewa, saboda ana so a rufe shi a wuri ne da iska ba zai tabe shi ba, ba zai shafe shi ba. So gashi nan da na rufe haka, sai na je na saka a cikin drawer. Yanzu nan safiya ne yayi 8 hours, sai na dauko shi na fito da shi na bude. To ina budewa shikenan yogurt ina yayi, sai in jujjuya shi. In yogurt fruit zan yi da abin da zan yi da shi, it's ready. Kun ga yadda yayi thick sosai. So idan bai yi 8 hours din nan ba, so ba zai yi thickness din nan ba. Gashi nan kun gani ina jujjuyawa. To bayan na jujjuya shi haka, sai na rufe kuma na kara maida shi fridge, inda zai kara yin kauri. Thank you.